Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi na biyu a ƙarƙashin wannan aba da muke kira MetaTrader ko ƙarƙashin wannan darasi da muke gabatarwa in series wanda kusan wannan shine darasi na biyu kuma insha Allahu yau ba wai tsawaitawa zan ɗan mana bayani ne akan yanda ake navigating ko yanda ake canja daga wannan candle ɗin zuwa wannan chart ɗin, daga wannan chart ɗin zuwa wannan chart ɗin a cikin wannan MetaTrader, wanda kowane chart akwai amfaninsa kuma kowanne akwai yanda ake amfani da shi a wannan abu. Kamar yadda muka sani chart ko in ce wannan candle chart ɗin da muke gani yana da type shi ma a wannan EXCO broker ɗin. Muna da line chart, muna da bar chart, muna da pie chart, sannan muna da candlestick chart. So kowanne za ka iya amfani da shi a cikin wannan broker. Kaɗai dai yanzu misali zan nuna mana yanda za a zaɓa, za ka zaɓi wanda ya ka gaya ba. Bari na yi zooming amma kafin na shiga bidiyon na gaya mana cewa wannan bidiyo ne ko in ce wannan darasi ne da yake zuwa mana a ƙarƙashin wannan broker, wanda idan baka buɗe account ba da su za ka iya danna link da yake na ajiye akan description kawai kai register sannan ka fara trading a cikin step uku. Abinda kake bukata kawai suna, phone number, address, email address da ragowar su sai ka buɗe. Bayan ka buɗe za a buƙaci a maka KYC, da an ma KYC za ka yi funding account ɗinka ta different funding method da waɗanda za ka iya sawa, daga nan sai ka fara trading insha Allah. So bari mu koma kan bidiyon da muke. Kar mu manta wannan subject ɗin yana magana akan yanda za ka zaɓi ainihin chart ɗin da ya dace da kai wajen trading, wanda a wannan series ɗin Allah da kowanne zan nuna yadda ake reading wannan chart ɗin domin samun ainihin abin da ake bukata a wannan kasuwa ta Forex. So kaɗai abin da za ka bukata shine wannan candle da kuke gani, shi muke kira candlestick wa'annan abubuwan, kuma muna kiran shi candlestick chart. Wannan chart ne wanda yake nuna candlestick. Menene candle ɗin? Wa'annan abubuwan in kuka kula za ku gani sun yi kama da candle, so shi yasa ya samu wannan da ake kiran shi candlestick chart. So ta ya zan canja daga wannan candlestick chart ɗin zuwa wani chart ɗin kuma? Before ka fara canja ya kamata ka san cewa akwai different type na chart wa'anda kowanne yana da amfaninsa. So ta ya zan gansu? A yanda za ka gansu shine a kullum za ka zo nan gurin da aka sa wannan dot ɗin guda uku, za ka danna. Kana dannawa kamar dai kullum za ka zo gurin nan da aka ce setup. Kana zuwa wajen settings ɗin nan za ka danna. Da ka danna sai ka zo wajen chart. Akwai inda aka rubuta maka chart. By default za ka gan shi akan candlestick chart. In kuka duba za ku gani gashi nan kamar yadda kuke gani, za ku ga gashi nan yana kan line chart. Line type. So za ku gan shi akan candlestick chart. So don haka sai mu zo mu taɓa nan gurin ɗin, nan gurin za mu zo mu taɓa, za mu taɓa kan rubutun. Kana taɓawa za ka ga ya kawo maka type na ainihin line chart da kake da su. Na farko kun ga muna da bar chart, muna da candlestick, sannan muna da line chart. So menene bambancin su? Yanzu za mu danna kowanne sai mu ga bambancin su. Za mu tashi daga candlestick chart za mu danna bar chart. Muna danna bar chart abinda za mu yi sai mu koma ainihin kan nan gurin, za mu dawo kan cikuru. So kun ga bambancin wancan da wannan, za ku ga shi wannan ya koma kan bar chart. Gashi nan bar chart, za ku ga wannan yana da open, yana da body, yana da ainihin low ɗinsa, sannan yana da close. So wannan shine ainihin bar chart. So za mu ƙara komawa sai mu ƙara zaɓen wani, za mu zo process ɗin da muka bi a baya shi za mu bi, za mu zo mu ƙara komo kan setup. Muna zuwa kan setup za mu zo kan wajen chart inda ya ce chart, za mu koma line chart. So za mu koma line chart, muna koma line chart. So kun ga a line chart bai nuna mana komai ba. Me yasa? Dalili saboda kalan line chart ɗinmu mun sa shi a white. So don haka muna da buƙatar zuwa mu canja kalan line chart ɗinmu ya koma black kenan, tunda a white background muke don mu saboda visibility. So abin da za mu yi shine yanzu za mu koma kan setup. Muna dawowa kan setup za mu je kan ainihin inda aka ce mana colors. Za mu danna colors. Da mun danna colors sai mu komo gurin da aka ce mana line. Kun gan shi nan gurin da aka sa line. So don haka yanzu za mu taɓa, muna taɓawa sai mu mayar da shi black. Da mun danna black sai mu zo nan gurin da aka ce done. Kar mu manta sai mu danna done. Da mun koma done sai mu doma kan I know. So kun ga yanzu abinmu ya bayyana. Yanzu muna amfani da line chart kenan. So wannan shine yanda ake canja ainihin appearance na shi ainihin chart ɗin da kake bukata. So yanzu zan mayar da shi ainihin default chart ɗina, mayar da shi default chart ɗina ma'ana candlestick domin amfani da wannan abin. So zan koma inda aka ce misali zan koma wajen chart
na danna chat zan mai da shi candlestick, da nan danna candlestick zan koma, za ku ga ya komo candlestick. So wannan shine a ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna like da subscribe, kuma in baka yi register ba ka danna ainihin ga link nan a description, sai ka danna sai ka bude account domin ka fara harka wannan training account na demo before mu shiga live tare gaba ɗaya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.